dan arabiya ciki duk yan iska ne wannan mai sata mazurai wannan mai sata bunsurai wannan mai shan shalisho wannan mai tare yan mata wannan mai kaza kai kanka ka duba kana alfahari da ƴaƴan nan a'a yo sai annabi ne dan an jira na kiyama zai alfahari da waɗannan yan iska annabi zai alfahari da ƴaƴa ne irin ƴaƴan nan jikokin ummu sulaimin da Anas yace ta haifi da ta san aka sanya wa dan Abdullahi wannan dan da ya tashi sai da ya haifi ƴaƴa tara dukkan su sun